I feel highly elated to come this morning in order to commission this very important project, conceived and implemented by the Billiri local government in conjunction with the state to declare the Autobuba Mesharo commercial complex open for business and for the enhancement of the lives of our people, to the glory of God, for service to humanity. Thank you very much. Amma Billiri yanzu local government in party APC. Your Excellency, sir, today we are in town of Billiri local government area, which is now Billiri West Development Area Council, where you are going to lay the foundation for the construction of the Billiri West Local Council Development Area here in town. Yanzu a yayin da aka yi wannan dogon tafiya, al'umma ta ƙaru, bukatu suka daɗo, ayyuka suka daɗo, ake bukatar a gabatar da su. To ya wajaba ga duk wata gwamnati da take ta'ammali da al'amuran yau da gobe, kuma take duba mizanin da take tafiya, ta ɗauko gwamnati ta matso da ita kusa da al'umma. Ƙaramar hukuma ita ce wadda yau dimin da'imu take tare da mutane. Kuma ƙoƙarin da muka yi, da dama mun gaji ƙananan hukumomi da kusan su mutu kan ta baki ɗaya. Sai sun ci bashi su je biyan albashi. Tun daga 2013 har zuwa 2019. Kafin mu zo sai an ci bashin biliyan 1 da miliyan 100 ake iya biyan albashi. Sai wanda bai biya albashi ma yaushe kuma zai yi wani aiki da ci gaba. Amma da muka zo muka duba gaskiya muka take, inda ake ta'adi muka kulle, inda ake neman alheri muka bude, muka duba yadda za a yi mu ja al'umma domin mu gudu tare mu tsira tare. A yau ina alfahari da abin da muka yi hailawa bisa kirkiro wannan hukuma ta haɗaka tsakanin gwamnatin jiha da kuma ƙananan hukumomi. Muna ayyuka manya-manya a jihar Gombe.